MS Haba yayi kira zama Abuja maulidin gausi, shehu yayi kira zama Abuja maulidin gausi. Ku zo ku bugan tambura mutan faira, yau Abuja ta yi kira yanzu babu jira. Za mu je mu maulidin gausi sha yabo da kira, da cikar isa gausin layi bayi in yasi. Duk abin da zan hala rabbu zana safari, malikul mulki sarki kara bani tasiri. Zanu wake taron maulid da babu inkari, in yi gaisuwan mahalitta na shehu Inyas. Kai salatika alagun abin yabo nura, sayyidul wara annabu mai gida a gunzara. Sa sahabi Allah ahalansa kajera, sada shurafa Allah da auliya dukan jinsi. Sahaba yayi kira zama Abuja maulidin gausi, duk abin da zan yi tilas din kirayi mamamu. Duk abin buda Fadima ce kawai take bamu, sallama nake sai da Fadima a ya ummu, an shi sallaman da mamu da shugaban jinsi. Shehana Biraba sandu maulaya, shehu barhama Inyas maganin marakunya, mai madinatin yarwa shehu ba mu jayayya, yibiri madaharazini shehu dahirin bauchi. Shehu jibirin da baci gai da kai muke abba, ja mu je ka taka mai kwarjini da kyan aiba. Allah ran masanin da jangwanin mu larai ba, walla mun rike san ku da wuya muna duba. Haba yayi kira zama Abuja maulidin gausi, wai ina mutan faira ko ku zo da labari. Albishir na ce duka ku furfuto cikin tsari, maulidi na gausi wallahi ba mu inkari, sai Abuja himman gausi ta ba mu ikilasi. Garkuwan halitta barhama bayi labbaika, shehu barhama Inyas baba babu tamkarka. Kai kadai muke ta yabo, mu da kai muke harka, da mu je zuwa sirrin duka ayyuhan nas. Shehu kai wuya asali dole ne a rabe ka, masu ja da kai barhama na kira su yan iska. Ki da so ta dolan a ganka a barka, ba kamar ka maulana arzikin dikan jinsi. Sahaba yayi kira zama Abuja maulidin gausi, yau gani fa ya kore ji ina masoyanmu. Abuja ta cika mu zo maulidi na barhamu, alhamdulillahi shukuran makakinmu da ka ba mu san barhama gausu bayi Inyas. Dan uwa masoya yau ga mu babu jayayya, gausi yayi kira kama Abuja mun yi tarayya. Mun rike abun kauna gausu maganin jinya, mewa Allah ya ba bayi uban mu Inyas. Sannan arzikin bayi gaida kai muke gausi, me abun fada ya fadi ko gajinsu ko insi. Shehu ne madafanmu ko ina fa Inyasi, mu da gaske mun karge san ka babu wasu wasu. Sahaba yayi kira zama Abuja maulidin gausi, shayabo abun nema ba kamar ka gatanmu. Kai muke tabi barhama zahiri da buyanmu, kai muke tabi na ranze imamu barhamu. Mun rike ka gatanmu shehu mai cire nafsi. Ya adan gani barhama wa ya kai ka bin Allah, wa ya kai ka san annabi, wa ya kai ka yin sallah, wa ya kai ka yin zikiri, wa ya kai ka la haula, wa ya kai ka, wa ya kai ka, wa ya kai ka Inyas. Kai ka zo a farkon mu, kai ka zo a ƙarshen mu, kai ka zo a filin mu, kai ka zo a boyen mu, kai ka zo a shirin mu, kai ka zo a zancen mu, kai ka zo ka, kai ka zo ka, kai ka zo ka Inyasi. Sahaba yayi kira zama Abuja maulidin gausi, Rabbana ka gafarta ma farin masoyan mu, dan uwa aminin mu hadimi ga barhamu. Ƙara haska kabarinsa dan nabi manzon mu, si da Abubakar na agege bijayin maulanmu. Gausu godiya ta a gare ka ni ina ƙari, ba ya ƙara tsaya min idin gama shi iri. Dafa isa bati sutura ka ƙara mun ƙari, na fage da girman sai da batula azara.
sannu sannu bata ana ai zuwa ku saurara. Yan uwa masoyan barhama garkuwan faira, nan nake ta san in huta yaban da nasara. Naku ne Sadiq na rasulu na ne jawabu jira. Hama yayi kira zama Abuja maulidin gausi. Hama yayi kira zama Abuja maulidin gausi. Shehu yayi kira zama Abuja maulidin gausi.